Vamos parar, dá um bem na mar com a cidade. Aqui é rua, mano, sai no bar, é brigueiro. Domingo a nova, não é? Mãe, ande a matipiti. Masauraro assalamu alaikum barkanmu da wannan lokaci da kuma jimirin sake kasancewa da juna a cikin wani sabon shirin na musamman mai taken ba mu fara dan mu daina ba shirin da bisa al'ada yakan zuwar muku a dukkanin ran Alhamis a daidai wannan lokaci wanda kuma wasu bayin Allah ne kan dauki nauyin kawo muku wato Alhaji Ibrahim Suleiman Gezawa IBS da kuma Alhaji Abba Dallami a lasan karkashin kulawa da kuma sahalewa ta Malam Ali Muhammad Bichi Bakonkwashe cikin jam'iyyar NNPP wanda alhamdulillah a cikin shirin nabu mu fara dan mu daina ba na wannan mako zamu kawo muku tattaunawa ne ko kuma sharhi akan wani gagarumin taro da aka gudanar a fadar tarikar Kunkusiya wanda aka yi baje kolin hujjoji da kuma warware zare da abawa cikin takaddamar da ake a tsakanin sanatan tsakiyar Kano Malam Ibrahim Shekarau da kuma zargin da yake na cewa ba a yi masa adalci ba a kasafi na rabon mukamai ko kuma ƴan takarkari da ma irin zama mu'amala da ake a jam'iyyance yayi zargin cewa ba a yi masa abubuwa daidai a cikin wannan shiri na mu fara dan mu daina ba na wannan lokaci za ku ji wani taro da aka yi wanda a yayin wannan taro aka gabatar da hujjoji musamman irin abubuwan da suka gudana tsakanin shi sanata Malam Ibrahim Shekarau da kuma jagorori na Kunkusiya waɗanda suka jagoranci al'amura na cimma yarjejeniya da kuma tafikas da zamantakewa a tsakanin su da sanata Malam Ibrahim Shekarau a yayin wannan taro akwai dan takarar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar NNPP wanda yayi bayani dalla dalla irin abubuwan da idanansa suka gani kuma waɗanda aka yi su yana ciki da kuma hakikanin abubuwan da suka gudana a tsakanin su da sanata Malam Ibrahim Shekarau da ƴan togarsa haka zalika akwai shi kansa dan takarar sanata na kudancin Kano a jam'iyyar NNPP Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila wanda shi ma yayi bayani daki daki irin abubuwan da suka gudana amma dai zamu fara ku da bayanin Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila wanda ni kuma sunana Amiru Inuwa Katsako nake fatan sada ku da Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila yayin wancan taro an tattauna an kawo list kuma list na farko dine da fara gani a hannun jagora na ganshi ya kira ni ya nuna mun list da sunayen mu da sunayen wanda aka yi yace mu je mu fara zama sanda zamu je mu gidan shi malam kenan shi jagora a take gaskiya na ga mu jagora na ci to ni ran da yake da wani yake alfarma guda daya a cikin sunana daga wannan list ni ba malam ne ba ni ba da malam ne ba saboda fara ce ana yi a zuwa samu matsala su dinga cewa ni ba da gidan su bane da ba ni ba da gidan malam bane amma dai ko ba wanda zai ce ba mu girma bawa a tsakanin mu da malam da zan shiga wannan jam'iyya ni da kai ne je muka yi magana amma alhamdulillah malam ya kirawo ɗan bakwai Musa ya kira mu malam Kabiru a kasan da kansa ya zo ya gaya mana takardar da ya rubutawa shi jagora irin jan hankalinmu da ya yi da nasiha da ya yi mana a gidansa
a Sokoro mu muta wallahi za ka yi mamaki a ce an gaya maka irin wannan magana ka zo kana shakku wannan magana da ya gaya mana wallahi ita ce ta sa kashi kusan 45 cikin 100 na hakura zan bar harkar jam'iyyar ABC abin da ya gaya mana ya gaya kwankwaso kuma abin da kwankwaso shi kuma ya gaya masa daga ƙarshe aka ce to ya za a yi maka samu bambancin ra'ayi a tsakanin mu da mu da Kabiru muka ce to ai mandating shi malam ya je su yi magana da kwankwaso mu zo mu same shi mu mutara duk da su shi abal da su dan zago da kowa da kowa wanda wayannan ban yi wannan magana ma da su ba muka ba malam sati kwana 7 za mu dawo Abuja kwana 7 bai ga kwankwaso ba aka sake yin kwana 7 aka ta fara kwana 21 a daidai ne ya kira na yace shi yana ganin magana ta gaskiya mu je mu zo mu yi magana kai tsaye mu yanke maganar malam daidai yana nan a raye domin mun ba da sati uku idan suka zo suka gama wayannan abubuwan za mu zo mu shiga kagumiya tun kafin a zo a yi wayannan abubuwan aka tafi kwana 30 muna jira kuma kuwa ba wanda muka gayawa malam asisin dinsa daga baya muka zo aka sa pressure bayan sun kira malam sun bashi takara a APC a nima gwamna ya yadda na zo na yi ya kira ni na hanyar Kaduna ya yi mun magana cewa ga yanda suka yi na ce to gaskiya ni gwamna ya aiko min da naira miliyan 20 na ce na sai form amma ni fa ba zan yi wannan jarabar ba magana ta gaskiya ban take yi ba zan je na sai form amma ba zan je na yi ba dalili shi ne mu zauna mu yi negotiate ni kuma ba da wanda zan tafi ko Aminu dana da na kuma mallaka ni ba zan yi shawara da shi ba sannan mun zo magana da Kabiru da bayan mutane da yawa a nan sun san yadda suka rinka yi mun magana personally cewa na hakura na zo mu tafi personally ɗaya bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya ba sai na ambaci suna ba to nan zan yanke sai in karasa magana da shi kuma rai da mana magana wato duk wannan maganganu an yi su kuma na roƙe su shi excellency da aka sa shi shugaban committee mu excuse da fitar daga wannan committee ina jin mun yi haka amma dai suka tilasta na ci gaba da zama wato ran da za mu kaje kiru muka dawo daga kiru a shekarun dawowar mu daga kiru Alhaji Bello mun zo mun yi wannan zama lokacin ne wannan abu ya taso ya zama hayaniya a tsakanin mu wancan list malam ya yarda dama ba zai yi ba domin magana ce ta kusan kujera 30 aka lissafa a ciki ma ko na zai 31 ko kaga ba zai yi ba wannan zuwa da muka yi suka lissafo kujeru daga state assembly personally kowa ya zauna yana mamaki ni ne na tashi nace to gaskiyar magana wannan ba shirin maslaha da daidaito aka zo yi ba kuma ba gaskiya kuke magana ba dukkaninku ba gaskiya kuke magana ba misali ni da Sumaila nake za ka sa ɗan takara a takai ni ba za ka yi mun magana ba ɗan takarar takai da kake magana har yanzu yake yi yana da fon house of representative kuma da Sumaila da takai constituency yake in ka cire Hamza automatically ka sake sa wani dukkanin wani dan kwakwasi ya kai agent din sa out daga Sumaila da takai wannan adalci ne suka ce kiru a cire Usman daga kiru kace to jiya muna tare wanda kuke cewa a sa yaran nan da kansa muka yawo da su gabaki daya yana kokarin sai an azabi Usman din tare da shi gabaki daya muka yawo shugaban shura din suka sake maganar wajen local government goma wanda duk na fada a nan gurin kowa zai yi mamaki daga nan nace to ba gaskiya ake ba rano inda ka jire suka ce fadi sarka nace to da ya ra'ayi wannan magana faɗi san kan nan maza ko su tsaye da rurum ba maza ba ɗaya ruwa a guri ɗaya suke yin zaɓe an ya zuwa aka yi don a daidaita nan ma babu amsa bere aka yi ta tattauna magana har rogo nake cewa rogo fa magana da ake yi ɗin nan kwana uku da suka fice sun je sun zauna sun yi sulhu a tsakaninsu ni ɗan majalisar nan har gida ya zo shi ya same ni mun yi magana na ba shi shawarwari kuma na yi wa mutane magana su je su yi sulhu an daidaita lamarin nan a je a sake rusa shi ina jin da haka aka yi daga ƙarshe to cut the story short na ce to gaskiya ba daidai ake so a tafi a wannan ba
amma dai su suka danne mu aka zauna har aka arriving a wancan lissafin da aka yi arriving bayan an sa jam'iya a ciki cewa an gama jam'iya za a nikawa wancan list na mutum bakwai bayan shi jagora ya yadda yayi wa excellency magana cewa aje a yi implementing babu wani wanda zai ci magana ta gaskiya yayin dragin konkoso cikin wannan issue din babu don shi yana so di yanda za a iya yi mu je mu ana cikin haka an zo ba a yi karasa wannan din nan ba ba karasa ba amma da maganar bakwai din kawai kawai sai maganar mun je garko mun dawo an takara ne na garko da shi muka yi na dawo na ji maganganu cewa ana cewa za a canza su kuma canjin nan da za a yi kusan dukkanin sama daga Kano South ne na instant assembly din nan da ake magana kenan ina da ta cewa a ciki na tambaye su ni da suna tambaye su mun doctor doctor shin da ni da ku waye ku sanin zahirin abin da ke kasa duk maganar da za ku faɗa ni zan iya gaya muku sama da ita annan kuke ake kawo muku hira an yi maganar albasu ma to finally wannan list na mutum bakwai gaskiya ne jagora ya ce aje a yi yanda za a yi a yi implementing kawai sai bada masi ayuba ya je wajen malam sai malam ya ce masa ni ne mai laifi a ciki gaba ki daya disa abba kwabarai ba su da laifi na ce ni ne mai laifi a ciki na ce to shi kenan sai kawai kabiru al-hassan ya kira ni shi ma jagora da suka gaya masa sai ya ce to in koma in je mu je wajen malam ɗin na je ne mai magana da na ce shi kabiru da badamasi su je ya ce sai an je da ni na jagorance su muka je muka zauna da malam na ce kuran kai daɗe ya za ka ce ni ne mai laifi a cikin wannan abu ya kamata ka bi maganganun nan ya ce ya san dama in aka faɗa dole sai na neme shi na yi masa magana guda uku a ajiye maganar cin zaɓe wannan wani abu ne dukkaninmu ba a zaɓe muke ba amma muna raye amma mutunci mutunci na mutum ka kulla magana a yi ta sarƙafa wasu maganganu wanda ba su da tasiri ba su da hujja malam na ce wannan ba ruwanka ba ne bai kamata ka yi haka ba kuma duk maganar da suka zo suke gaya maka ƙarya suke yi duk 'yan majalisar nan in sun zama sun su 40 ko ba su baya na ka kira su gidanka abin da duk ɗan gidanka zai maka shi zai ma ko ku abba ne in ka kira shi ya zo shi ka zo ka zauna shi ban ku sai na harkar sa ta Abuja kai kana nan ka jagorance mu mu yi yakin neman zaɓe da kai da wanda zai ce ba shugaban sa bane kai ni da aka shugabantar da ni na yi girman ka duk wanda yake baka shawara zubar ma da mutunci zai dai kenan na biyu duk wanda ake maganganun nan yiwa excellency akwai problem na yadda da issue din da kuke ta rising ko da guda uku da aka ce a bari a dau ajingi ko a dau garko shi ma zai dumu ne ne sai ki example nace ka ga yiwa excellency su dena isa tare da isa muke yin yawo isa ya ce wancan lokacin gaya masa aka yi ya hakura ya barwa yaran da yake yin takara ya hakura yanzu shi yasa yake jin kunya yanzu kuma a sake kwacewa daga hannun yaran shi a dawo masa ya zo ya tsaya ana yin wannan harka da shi ne taikin malam sosai ne masa jawabi malam ya ce to very sorry wallahi ya gaya mana kuma ya rantse mana sau uku mu idan mu cikin rantse da Allah mu kira da ya rewa kai ta ba ya ce mana da ya warware na ta wasu ne ka kuma sake yin magana da shi jagora jagora ya ce ba dalilin da zai sa ba zan zo ba dan na gaya ma abba cewa ba zan koma ba na ce a manta da maganar wayannan bosishi mu zo mu duba kananan hukumomi da sauran maganar jiha ai compensation din mutanen nan malam yayi amanna da wannan magana ta mu da kansa ya kawo a view na gyara da maslaha a cikin wannan magana maslahan nan ita ce wayannan da aka ce an yadda da su bakwai din nan mu kira su a karkashin abba muna zauna a wajen waɗanda ake so a sa kin ba kenan waɗanda ake so a sa ba wanda suke kan takarar ba a gaya musu cewa an zo abu da ya ruba kowa ya yi hakuri a cikin su amma idan an zo mulkin cikin yardar ubangiji za a yi compensation din su da wani abu malam ya ce
baya so a ambaci position din da za a ba su shi da ya mana wannan magana na biyu daga baya sai ya sake ba mu shawara cewa wa'ancan da suke kan kujerar saboda wa'annan su ce ba wani effort da aka yi su ma a kirawo su in an kirawo su a ruɗo na musu su sauka ba za su sauka ba domin na gaya masa in an ce su sauka mu ba za mu iya match din APC naira to naira ba APC za su je su ba su kuɗi su ce kar su sauka mu zo mu sake karewa a cikin rigima ko kuma su sa rigima a wajen mutanen su magana ce ta takara completely malam ya yarda a yanke da wannan magana a kirawo su a yi musu magana muka tashi lafiya lafiya malam ya tabbatar mana kuma muka roke shi cewa ya zo ko gidansa ne wannan kokas ɗinmu da komai da komai na kana har da abba mu je ya ringa jagorantar mu muna yin wannan harkar domin mu ba wai kallo muke yi na wani mutum wallahi cewa sai da shi za mu iya cin zaɓe ba magana ce kawai ga ɗan siyasa ne mun kuma kowa ya san siyasar kanan nan kowa ya san ta a zube daga inda ka fito duk muka yadda muka gama da malam malam ya ce mu je mu shikenan an gama wannan magana to my surprise ni ban taho ba his excellency ya mun magana suka zo za su yi meeting ranar Friday na kirawo shi na gaya masa detail na abin da muka yi Kabiru da Badama sai kuma sun je sun gaya wa jagora saboda haka na gaya ma shi excellency kamar yau ran Alhamis cewa gobe in sun je meeting su kirawo inda mutanen ga abin da malam ya ce ga abin da malam ya ce suka zo wajen meeting shi abba ya presenting abin da na gaya masa suka ce su kuma ba su sai da malam ba a kwamitin su ba haka suka yi da malam ba sai na cewa shi excellence ya ce to zai sa na asirika na ce eh na ce ni ne na faɗa haka ga abin da aka ce suka ce su ba haka ba suka mayar da magana sai na ce to wannan harka your excellence da yiwuwar da rashin yiwuwar da hannun Allah ya yi da Allah kar a sake sako na a cikin wannan magana suna ci gaba dama na gaya maka na ce na gaya ma dama kar a sake sako na a ciki daga nan ne kuma wata ni ba sake komawa ba ta kan wannan harkar ba a shi jagora yana nan dan ya sake kira na ya ce bai daidai da wannan position da muka dauka ba abba ma ba ma na nan nan garin abban ya ta jira na Abuja sai da muka kwana kusan wajen kwana uku ko muka je Abuja muka sake zuwa wajen malam din nan malam shi ya ce masa ku zo da dare na barkatu da na je da muka je da niyyar za mu gan shi excellency sai ya mun ce cewa ya ce shi da dare ya canza wannan daren sai karfe 4 karfe 4 muka zo muka hadu hudu saura kwata ko da muka shiga gidan malam da ni nace sai an nemo Badamasi ma da Badamasi da Kabiru al-Asan a karkashin jagoranci shi excellence muka yi sallah daga nan kuma kun sallar dura malam ya zo ya shiga gida kuma zazzabi ya rufe shi zazzabi ya rufe shi amma dai ya samu dama ya yo test ya sake wa shi excellence test cewa da Allah ya hakuri in ya zo zai dace amma dai yanzu ba zai iya ba ba shi da lafiya wannan shi ne abin da ya fa duk wanda ya ce malam bai yarda da wannan tam din ba kowaye ya ji ma cewa duk abin da aka yi na wannan wai alƙawari ko me malam ya yarda dan malam mun ga ya masa dai da cikin abin da ya dame mu ya warware problem din dede domin dede ya bar kujera daga APC member ne da House of Representatives ya zo ya taho kuma bai samu kujera ba an ba wa roƙo tun ba su fahimta ba ne explaining to them text din da malam yayi wa dedeli yana wajen dedeli yana wajen yana wajen Kaduna ya ba shi hakuri ya ce a hakura da duk maganar matsayi a zo a tsaya ya kan da za a tsaya a zo a yi wannan harkar haka ke nan da bai amince da abin da ya faru ba ko da ba za a zo a yi wannan magana ko da sabon da ni magana da dedeli ya sake tabbatar mana da haka ni wayannan abubuwa generally abin da nake kallo a shi a Tunisia ya fadi sako da shi jagora kamar yadda ya gaya mun jiya mun je ko shekarar jiya ne abin da zamu ke nasara ko rashin nasara gaba daya a nan Allah abu ne mara daɗi a wannan lokacin a zauna a yi irin wannan magana mun fahimta kan da yake wannan magana
kazo kana tunanin wa zaka sa candidate ɗinka abin is very very ample na ba baka san yanda zaka kama shi ba kuma alhamdulillah kete suka bi rawa da ga musu cewa ni in zan yi NNVP ko zan je konkursi ali da kaina kawai zan je shi gaba wani ne zai je shi ba dan da wani mun shi ce san da zai dawo dawo ko kuma wani abu ya fare zo shi amma da haka ina ganin mu haɗu a ne abin da zamu iya yi sauran mu mikawa Allah na kasa da wanda suke rage su su wanda suke rage din to ina ganin mu je a neme su a zauna tare da su mu ci gaba da kokari amma magana kan gaskiya domin ƴan takarar mu da yawa sun ga mai yadda cewa tunda sun samu platform din konkursiya za su ci zabe sun koma sun yi kwanciya su su mike su iya ga inda za su je yi domin su sakan nan dan harkar nan ba ta da sani wannan shi ne sakona a wajen ƴan takara wani musulman draman kawo su mai lawoya farke nan mai fatan zama satan Kano ta kudu sanye da rigar jam'iyyar NNPP. Injiniya Bakabir Yusuf shi ne dan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP shi ɗin ma ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.